Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku yau zamu naan bread. To kamar yadda kuka gani na zuba 2 and a half cup na flour a cikin bowl dina, sannan sai na dauko 1 spoon na sugar, tablespoon ne amfani da shi. Idan baki san zakin ba sai kin saka ba za ki iya cirewa. Sannan sai na dauko yeast dina chokali daya, shi ma tablespoon sai na zuba a ciki. So bayan na gama sannan sai na dauko madara. Ita ma na saka madaran chokali ɗaya in ba ki shan madara zaki iya cirewa so bayan na zuba sai na dauko gishiri sai na zuba salt in ba ki ci ba ko ba ki sa a girki ba sai kin yi amfani da shi ba ki kare yana dai dadi sosai sai na saka warm water sai na kwaba bayan na kwaba sai na bashi ya tashi sai na making gashi nan chef sai na fara gaggasawa kamar yadda kuka gani idan sai tun farko ya bayan yayi sai na ƙara juya shi har sai yayi zaki ga a hankali yana kumbura sannan sai na hada butter da parsley sai na dan shashafa in na gama bayan na gama to kun ga yadda yayi laushi sosai so zaki iya